Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau za mu fara karatun koyar da crypto trading, yadda ake samun kuɗi da kuma yadda ake yin zirga-zirga ta kuɗi da crypto. Darasinmu na farko za mu ga wai menene shi wannan crypto ɗin. A taƙaice, cryptocurrency ko crypto wani nau'i ne na kuɗi na na'ura, wato kuɗin digital wanda ba a taɓawa da hannu, amma ana amfani da shi ta waya ko kwamfuta. Saɓanin kuɗaɗe gama gari kamar dala USD, euro ko naira NGN kamar yadda muka sani, waɗanda gwamnatoci ke bugawa kuma bankuna ke kula da su. Shi kuɗin crypto a intanet kawai yake wanzuwa, kuma yana aiki ba tare da sa baki ko iko na kowa ba, wato ba tare da sa baki ko ikon kowane irin babban banki ba. Kamar wani tsarin kuɗi ne na digital na duniya baki ɗaya, wanda duka duniya za ta iya yin amfani da shi, inda mutane za su iya tura wa juna kuɗi kai tsaye ta intanet ba tare da sun nemi izini ko amincewar banki ba. Kamar misali, kana so ka tura kuɗi zuwa wani yana America, Makka, Australia, London ko sauran ƙasashe na ƙetare. Ba ka buƙatar sai ka sha wata wahala mai yawa. Ta hanyar cryptocurrency za ka iya siyan dalar ka tura mai kai tsaye cikin 'yan mintuna, wani ma 'yan sakanni ya karɓi wannan kuɗi. Wani zai iya tambaya, ta yaya hakan ke faruwa? Sai mu ce masa, idan babu bankuna, ta yaya za mu tabbatar cewa mutum bai kashe kuɗi guda ɗaya har sau biyu ba? Wato tabbatar da ingancin tura kuɗi, confirmation. Sai mu ce masa amsar ita ce, ta hanyar amfani da fasahar blockchain. Menene blockchain? Idan muna son fahimtar blockchain cikin sauƙi, mu ɗauke shi a matsayin babban littafin ajiye bayanan kuɗi na digital ledger, wanda aka raba wa dubban kwamfutoci a faɗin duniya. Maimakon banki guda ɗaya ko kamfani ɗaya su mallaki wannan littafin daban a sirrance ko a asirce, kowa da kowa da ke cikin wannan tsarin yana da kwafi, wato photocopy iri ɗaya na wannan littafin lissafin, kowa zai iya shiga. Ga yadda yake aiki cikin sauƙi. Misali, tura kuɗi da transaction. Idan za a tura kuɗin kenan, kuna so ku tura kuɗi wa abokinku, misali sunansa Musa, kuɗi kamar dala 10, kuna shigar da bayanan a wayarku don tura masa, sai a yi mai sanarwa ga broadcast. Amma wannan sanarwar kowa za a yi wa, maimakon banki ya bincika, sai kuɗin da kuka tura ya bazu a matsayin saƙo ga dukkan kwamfutocin da ke cikin tsarin, wato ƙungiyar abokai. Kowa zai samu sanarwa don ya rubuta a nasa littafin, su kwamfutocin da suke cikin wannan tsarin broadcast ɗin kenan. Haɗa bayanai, the block. Ana tattara dukkan tura kuɗi naku da na sauran mutane da ke faruwa a daidai wannan lokacin waje guda. A duniyar digital ana kiran wannan rukuni na bayanan tura kuɗi da suna block. Sarƙar blocks, the chain. Bayan kwamfutocin da ke cikin tsarin sun tabbatar da cewa lallai kuna da wannan kuɗin a asusunku, sai a rufe wannan block ɗin, sannan a maƙala shi jikin rukunin bayanan da aka tabbatar a baya. Wannan maƙala rukuni da juna shi ake kira chain, sarƙa. Wato ana haɗa su waje ɗaya, wanda suka faru a daidai wani lokaci sai su zama chain. Shi yasa ake kiran dukkan tsarin da blockchain, sarƙar blocks. Misalin transaction a site, zan nuna muku shi a site yanzu ku gani.
Nesa ta zo kusa, na masu sha'awar koyon ainihin yadda ake kasuwancin forex trading wato canjin kuɗaɗen waje da kuma crypto trading wato siye da sayarwa na kadarorin yanar gizo. An koyar akan tsari na ƙwararru filla-filla babu ɓoye-ɓoye. An tsara darussuka da Hausa domin samun cikakkiyar fahimta. Shiga koyi yadda ake sannan a yi. Idan ka ko kin shirya sai a yi magana domin farawa. Join the BFI Traders now.